kishin juna. Auren su da daɗi wanda ya yo shi ne zai fahimci kalamai na. Na limana annashuwa auren su ya tattara na duba. Auren wanda baya son ka tabbata dole sai ka yi hawaye. Wai ga maza ba har mata zan so mu kiyaye. Bakar magana to aina nan gare ku iyaye. Ku bai wa ɗiyanku ko ƴarku waɗanda suke ƙauna duba. Auren dole mu guje shi, na yi kira ga iyaye. Haka ɗin ba shi dare ba kuma san bai da albarka. Kar ku tsawala wa ƴaƴa bidace ba, da ku jasa a jiki ku duba wasu ke ƙauna baba. Ku yi nazari ku tantance ku yi musu aure. Kuma ƴaƴa na yi kira ku yi ladabi ga iyaye, san kar ku sa hawaye. Abinda suka ce ni mai girmama su iyaye. Yan Allah iyaye zan so ne mu kiyaye auren dole bari ba. Auren su cikin sai da albarka. Soyayya ruwa na zama ce ta ɗararwa maɗaci mun gane. Auren su cikin sai da albarka mutuna lallai hakun ne. Bai wa ɗiyarku abin da take so in ba ta so ku kyale. Maza mata kun san haka ne. Maza mata ni na yi kira miyo aure alkhairi ne. Zo ta silar aure haka ne, biya wai za mu yi aure ne. Insha Allah sai na yi shi. Shi zama da daɗi kai zama da wanda rai yake so. Zuci na sukuni in har ta samu wanda ta so. Shi zama na aure bai tasiri in ba so. Zancen hakan ne kowa a zuci da wanda ya so. Shi so guda ne ran kowa kuma yayi na so. Rayuwa ta aure ba daɗi in har ba so. Wanda ke ƙaunar ka hakan zuciya take so. Mata maza na yi kira kuma kankami su. Musa gaskiya amana shi ne cikar su. Daɗi wuya na yi kira karmiya da shi su. Aure kuwa ya yi shi da wanda rai yake so. Ne kira iyaye ku bai wa ɗiya wanda shi take so. Sauti daga arewablog.com.